ina mana sallama irin addinin musulunci. Assalamu alaikum. A gurguje duk da kasancewa karancin lokaci da muke da shi, ina son gabatar ma ɗan uwanmu, abokin aikinmu, kuma basarakenmu, mutanen da suka raka mu wannan gaisuwa ta sallah kamar yadda aka saba. Mai martaba jagaban kauran namu da wannan tawaga da gini tawagan makaman hausawa mararraba kurku ne suka zo su yi maka barka da sallah. Da kasancewa mun samu labari ka je gida ka dawo muka ci to mai amfani da wannan dama mun gaida mai martaba sarkin kauran su dukkan hakiman mai martaba sarkin hausawa mu kawo su anan saboda wasu ayyuka da suke da su a takaita masu muka ce gwamna da jiki mu zuwa. Gaskiya ne wannan. A cikin wannan wakilci akwai shi sarkin malaman maraban gurku shi ne tare da nan. Akwai sarkin yakin sartaunin matasan maraban gurku ga shi nan tare da ni. Wannan kamar yadda sani sarkin zagina ne, wannan sarkin bakina ne. Wayannan masu algaita da ka gani masoyanmu ne. Gaskiya ne. Sun taso daga gari wa kyafi. Kuma dukkan hidima irin tamu in ta tashi na gayyace su tun jiya akan wannan muhimmanci ta ruwa da zamu kuma Allah ya kawo su lafiya. Mun zo ne mu taya ka murna don nuna mana wannan shekara Allah ya gwada mana wannan shekara ta sallah lafiya da al'ada. A jiya kana malam Hassan ɗinka da yanzu ka zama jagaban kaura wannan hidimomi na basaraki ya zama maka wajibi. Zuwa nan wurin a kirin da ɗin namu karka ɗauka naka ne a namu da mutane kamar wasu daga cikinmu wata su mun kokari mun zo don gaishe ka. Wannan abu zai kara mana karamci da mu da kai baki daya. Wannan dama mun kai amfani da ita mu zo mu gaishe ka mun maka barka da sallah da fatan ubangiji Allah shi maimaita mana, Allah ya sa mu tabbatar da